series we strive to educate people to avoid criminal and criminality in a society. Za ka iya gaya min adadin wayoyin da aka karba? Tawa ne da tasa guda biyu ne. Misalin karfe nawa aka yi muku kwacen? Ina zaton karfe 9 yayi. To amma na ga kin kira Malika Abubakar daidai karfe 11 na dare kuma kin hau online har karfe 1:30 na dare. To ke ce ko kuma ɓarayin wayar? Kallo na kake dan ka gane ni. Wani irin maganar banza kike ne? Wannan kisin ya zama celebrity. Reza tana nan? Wace ce Reza? Reza. To ki rike sunan. Kamar yaya? Nan gaba zai miki amfani. Malika. Present Anti-Daba. Alamu da ya nuna kawarta ba ta nan. Idan ta dawo ka gaya mata na zo neman ta. Ta cika fita. Ya ka. Story, it's a team of security expert led by Detective Awal Bala. Ifa ka san ba na son harka da wannan kwalawan ba na son harka da lissafi da kwali ba ni ban fada da wannan abu. Ke ma kin dauko halin ubanki ko? Hajiya kenan. Daga hukumar 'yan sanda na zo. A'a a guri na tashin hankali kin ambaci 'yan sanda 'yan nan. Reza kin fi mai wuka lalata. Karin walakiri. Dole in taki mutum a nan kuma ya je yayana ya kara masa. Dai ba a hankali oga. Dropping production present Anti-Daba. Kana nufin ba ku san Reza tana sashin bincike na Anti-Daba ba? Ai ta sa'ad da idanuna suka yi arba da naka. Na yanke shawara. Idan har ka kwankwasa kofar zuciyata, to ta zama mallaki. Inna haza lafi suhufi lule. Ai wannan ba sai kin faɗa ba. Ai kina shigowa za ki ga VIP treatment. Kar ka manta kayan kamfani daban da na shago. Malika kenan. Marcus, sanin kanka ne duk abin da Malika ta sako gabanta ba ta samun nutsuwa sai ta kawo sa. Haba Alanda bayan tiyafa akwai wata cacar to duk lissafin ka oga wani abu. Produced by Abubakar Dan Alhaji, executive producer, Kiafa Solution Security Consultancy Company. Directed by Jazuli M. Zango. Subscribe in our YouTube channel Anti-Daba TV. Don't let you miss, watch, rush, and grab your coffee. Anti-Daba. Dalilin wannan abokina kowa na ta guduna ma na rasa mene laifina. Dalilin wannan abokina tafiya nake ko zaune tunani ke cin karfina. Dalilin abokina na rasa soyayya ta ma kullum ni ne cikin fama.
nema na rasa dama zuciya kullum na kuna. Komai ya fara ciki wallahi ba sa hannuna, littafin kadara ni na rike shi da hannuna. Na san ajali ma ko ɗaya ba asara na, ni da abokina ya zan so mi ban kwana. Komai da lokaci na ga tabbaci, wata ran za na kai gaci. Assalamu alaikum. Ita ce. Abba? Yaushe? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi sun mutu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kwana ta guduna ma na rasa mene laifina. Sani mama Abba. Amuri lafiya? Ya muka ji ƙarin haƙurin Abba? To Allah ya mishi rahama. Allah ya sa ya huta. Ina wuni? Na gajiya. Lafiya ƙalau ya ƙarin haƙuri. Allah ya ji ansa. Salamu alaikum. Kansu ina Abba? Ina Abba? Mama sai dai haƙuri fa Abba. Sai dai haƙuri. Kuma da ina haƙuri. Ina Abba yake. Ya sai na kwashe dare rana babu mai iya tona. Kwana ta guduna na rasa mene laifina. A dai haƙuri. Tafiya nake ko zaune tunani ke cin ƙarfina, dalilin abokina na rasa soyayya. Hajjaju? Kwana biyu. Yau ke ci a gidan nan? Wallahi ni ma ta wuce ta kawo ni. Da mana sun banza ba ta kai zuwa kasuwa. Hajjaju ba haka bane ba. Ni na zo in baki shawara ne. Tsakanin Munawwar ɗanki da kansa. Na ji ana raɗe-raɗin kansan ya ja. Abba san tafi kuma ya kashe shi. To ai Hajiya Jummai ne a tunanina mutuwan Abba. Ai tsautsayi ne. Da kansu da babu kansu. Duk in lokacin Abba yayi na mutuwa zai mutu. Saboda haka shi kansin da ke gani da Munawwar tare suka taso tun suna yara. Kansu ni na san mutumin kirki ne. Tun da suka taso ban taɓa jin an ce ga abin da yayi mara kyau ba. To kuma akan me zan raba shi da Alwal Munawwar kai tsaye a yanzu da suka kawo girma a haka. To shikenan. Ni da wannan san na ga miki ba lalle ki yadda ba. Shikenan. Sai an jima. Allah? Ni mana yake wanka sosai, yaushe haka zo? Ai ka sani ma ina son ka ko? Allah sarki. Aisha, wai da kike ta waya da daddaren nan? To ina cikin ɗaki ina ta jin surutun ki. Ni da kansu ne ke waya. Ya kamata ki je ki kwanta ki bacci saboda dare yayi. To yanzu zan shigo. Hello? Wallahi na tsorata an mace ta zo wallahi ta ce mu shiga ciki bana so ta gani su.
Wallahi. Okay, to shi kenan kaka da. Za ka kira da safe? Oh, okay. I love you too. Bye. Allah ka mallaka min kansu. Kai, ina son kansu. Allah ka mallaka min shi. Tafiya nake ko zaune tunani ke cin karfina, dalilin abokina na rasa soyayya ta ma, kullum ni ne cikin fama, nema na rasa dama, zuciya kullum na kuna. Komai ya fara ciki wallahi ba sa hannuna, littafin kadara ni na rike shi da hannuna, na san ajali ma ko ɗaya ba asara na, ni da abokina ya zan so mi ban kwana, komai da lokaci. Alhaji ni tun da na zo na ga mun gaisa amma yanayin fuskar ka kamar kana cikin damuwa Alhaji. Ai Alhaji wani yaro ne jiya ya kira iyata sai da suka yi awa 3 suna waya, sai ne duba wayan wajen 12 dare ba suke waya, amma ni ina ganin sun yi mataki a kan wannan yaran. Haba Alhaji, to kai kana ne? Saboda Allah Alhaji a ce mutum ya kira yarka cikin dare 12 dare ya awa 3 yana magana da ita. Haba Alhaji, kuma kai baka san waye ba? Baka san zancen me suke ba? 'Ya'yan yanzu gaskiya shawarar da zan baka, wallahi ya kamata ka san waye shi tukuna, a ina yake, ya kamata ka bibiya, dan in ba haka ba wallahi kana zaune billahi allazi la ilaha illa huwa zai gurbata maka gidanka. Gaskiya hadisi yake gaya mata ko kuma me? To ai shi ne fa, amma ina ganin kaman ya kamata in kira wannan yaran. Abin da ya dace kenan ai. Abin da ya dace kenan. Amma ka zauna kawai mutum ya rinka hira da yarka awa 3, to me yake gaya mata awa 3? Bari ma gani, ai na ɗin nan bisa a wayata suke waya, bari kira shi, bari gani. Abin da ya daidaita ci kenan, haba awa 3. Halo? Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Halo, da wa nake magana? Ka kira ni a waya ka tambaye ni da wa kake magana? Ka san ko da wa kake magana kuwa? Ka san ko waye ni? Wato kai ne jiya ka kira ƴata kuke waya har tsakar dare a wajen awa 3. To wallahi ko kai waye kai, ko dan waye kai, wallahi zan ɗau mataki a kan. An gama ƴata ai iska ce? Za ka da kiranta? Ka yi haƙuri. Ba ni nake kiran ƴarka ba baba. Ƙanwata ce jiya muka baro da ita za mu yi wata tafiya da ni da ita da mahaifiyata. Sai na ga tana ta waya a bayan mota. In na juya zan magana sai mahaifiyata ta ce na daina, na ci gaba da tuƙi na. To sai da muka nutsu mun tsaya mun faka sai suka sauka, sai na ga ta manta wayar tata a cikin motar. Ni kuma sai na ga jikin lambar da take kiran kusan wannan awa 3 na ga an sa Real Madari. Na san kuma mata ba sa kallon bal. Sai dai maza, shine na kirawo don na ci mutuncin wanda yake waya da kanwata kusan awa 3, sai na ji ka ce yarka. To don Allah ka yi haƙuri. To ba komai, ba komai. Allah ya ma albarka. Na gode baba, Allah ya saka da alheri. Kuma yanzu haka ma ni zan kwace wayar kanwatawa sabida in ja mata kunne akan irin wannan. Abin da ya kamata na yi kenan. Zan karɓi wayar ƴata daga hannunta, zan karɓe musu wayoyi, su kaga sai a daina wayar. Allah ya saka da alheri. Baba da Allah zan ɗan ringa kiran ka wani sa'i da lokaci muna ɗan gaisa insha Allah. To shikenan, Allah ya ma albarka. Nagode. Alhaji, ka san wani abu ne? Yaron kamar mutumin kirki ne fa, haka daga jin muryarsa. Alhaji, yaran yanzu wallahi ka haife su ne baka haifa su ba. Gani suke sun fi ka wayo da tunani. Wallahi kar ka yi mamaki wannan yaron ya gane kai babanta ne zai maka lambu-lambu ya bulma ka. Lokacin da zai kira ta waya ya canza magana kai baka sani ba. A'a, ai baka gane ba, ai shigo ba zurfi nake masa ai kaga haka zan lallaba in fahimci kowa yi shi.
gaskiyar magana ni fa na ga dauriyarka don wallahi kai ka san in ni ne ba zan taɓa lamunta da wannan iskancin ba ni a wurina ai ni ne kar ka yi mamakin sashe baccin ƙarshe wallahi ai alaji kai ma ka san halina yaushe yara ƙanana su zo suna ne kai kana gini yaro yana rusa maka ta ƙasa kakkada mu zan ɗau mataki kai ka san tuwaye to ya dai kamata gaskiya ka san abin da za ka yi na ga tabbaci wata ranza na kai gaci. Hajiya haba alhaji ina Munawwar da ke tuku haba alhaji shi ne zaka shigo gida haka ba sallama ka ce ina Munawwar samu guri ka zauna mana tukuna naga ta zama ina Munawwar da ke tuku Munawwar sun fita da kansi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un abin da kake gudu kenan shi ya faru ko me faru ba ki haje da ake yi ne cewa kansi faɗa mafiya ne inna lillahi wa inna ilaihi raji'un haba alhaji yau raɗe-raɗin da ake a cikin gari yau har a bakinka kai za ka iya cewa kansi ɗan mafiya ne kar ka manta kansi fa da Munawwal tare suka taso tun suna yara haba alhaji zauna ke fa da ana magana ana raɗe-raɗe abin da ƙamshin gaskiya cikin maganar nan alhaji ka samu guri ka zauna ka yi haƙuri shi ke na zauna ina sauraron ki Haji ina son ka gane wani abu. Kansi ka san daga ina yake. Ka san iyayen kansi tun suna yara suke tare da wannan yaron. Amma yau har kai zaka iya cewa kansi ya zo ya dauki yaron zai je kashe shi. Haba Alhaji. Kawai ga laifi na ba. Kada irin jama'a suke yi ne kuma abin nan ya faru. Na gani kin gani. San fita da yaro daga baya aka ce yaro ya mutu. Ko sai ga laifi na. Shi ke dan mu fa. Mara yi ba sai kanwarsa ba. Alhaji kenan. Waye ba mu shi? Ina Allah ne ba mu shi. To ka yarda da Allah ba abin da zai faru da shi. Komai ya fara ciki wallahi ba sa hannuna. Littafin kadara ni na rike shi da hannuna. Na san ajali ma ko ɗaya ba asara na. Ni da abokina ya Ya Munawwar. Kana ina? Kana lafiya dai ko? Ina lafiya, wani abin ne faru? Ina ba komai. To kai maza ka dawo gida, ka ji ko? Haba Alhaji, ba abin da zai faru da shi in Allah ya yarda. Ka dinga sa nutsuwa a ranka. Ka ba gele ni. Ke san ba ganin jama'a ne. Kenan. Samu nutsuwa. Alhaji kenan kana da abin dariya. Kawai ka wani shigo a rikice. Alhaji kana zaune kai Ga shayi. Ga sunan fitowa. Okay, yawa. Ai da zafin ya fi daɗi. Hajiya, ina Hasina? Na mance ban gaya maka ba na aike ta gidan Hajiya Ummi yanzu. To, ba komai. Ai ita ba ta da matsala. Ina wayoyinku? Abba, me za ka yi? Okay.
sai ma na ga miki dalilin zaki ajewa. Allah ku ajiye wayoyin ku anan. Dalilin da na tara ku anan shine wato na sha gaya muku ku daina hulɗa da samari 'ya'yan talakawa da ƙananan mutane, amma kuna min taurin kai ba kwa ji abin da nake gaya muku. Dan Allah da ka yi haƙuri, ka san ni ba na kula samari. Yin shiru. Ba kya kula samari ba, da wai ki ake amfani ake kiran samarin ba. Har za ki ce ba kya kula samari. To abin da nake son gaya muku shine idan kuka ci gaba da wannan halin da kuke yi har raina ya ɓaci zan ɗau mataki tsaura a kan kun sani kun fi kowa kuma sanin haka. Saboda haka ku tashi ku tafi ku wani waje. Ke kuma Hajiya, duk wannan abin da ke faruwa laifinki ne. Haƙiƙa zan ɗau mummunan mataki a kanki. Zan ɗau matakin da ya dace a kanki. Kin sani, kin san komai game da ni. Allah ya ji zuciyanka. Kaddara manar kenan, kalubale kan ba wannan. Sai na kwashe dare rana, babu mai iya kallona. Dalilin wannan abokina, kowa na ta guduna ma, na rasa mene laifina. Dalilin wannan abokina, tafiya nake ko zaune tunani ke cin karfina. Dalilin abokina, na rasa soyayya ta ma. Alaikum salam. Lafiya? Alhamdulillah na kuka. Kira haka kaman me yake faruwa haka? Wallahi ina cikin tashin hankali. Inna lillahi. Ina ne Anta Aisha? Lafiya kalau. Lafiya? Lafiya lau. Abba ya kwace min har saboda muna waya da kansu. Kika dinga kira na haka ga sai da Umma ta dan da kanwata Fa'iza. Muka taho. Akan me ya kwashe miki waya? Ya fahimci muna soyayya mana. Shi yasa ya kwace min waya. Yanzu to me mafita? Mafita. Ba yace za a inji muryar kansu. Ba zan iya rayuwa ba tare da ina jin muryarsa ba, Amina. Ki bani shawara ya kamata na yi. Aisha ki nitsu dan Allah. Ki kwantar da hankalinki. Kin san ya nake ji kuwa? Ai na fahimci yadda kike ji ne, shine sai yanzu nake mara miki baya Aisha. Ba mara mun baya zaki ba. Ta yaya Abba zai fahimci cewa ina saki shine rayuwata? Abba ba zai taɓa fahimtar ki ba tunda kin fi kowa sanin Abba ya nuna muku baya bukatar ku kula ƴaƴan talakawa. ƴaƴan talakawa? Su ba mutane bane ba su? Haba Amina. Kin fi ni sanin waye Abban ki fa. Hai Amina. Ba zan iya jira rashin su ba wallahi. Dan Allah ki nisu Aisha. Kawai abinda addu'a zamu yi. Zan dinga taki da addu'a. Allah ya karkato da hankalin Abba wajen kansi. Gaskiya ne Anta Aisha. Ni ma insha Allah zan taya ki da addu'a Allah ya tattaro da hankalin Abban ku kan kansi. Shine kawai shawarar da zan iya baki kenan a yanzu. Amina, zuciyata zafi take maka. Ba za ki gane irin sanda nake masa bane, shi yasa za ki faɗa min haka. Na daɗe da ganewa. Me yasa shi Abba ba zai fahimci cewa ina son shi ba? Ta ina zai ai ya hana ki kula ƴaƴan talakawa, ki gane mana. Shi talaka ba mutum bane? Haba ƙawata. Anta Aisha addu'a zaki Allah ya tabbatar da hankalin Abba kan. Shikenan naji, na gode. Nema na rasa dama zuciya kullum na kuna. Komai ya fara ciki wallahi ba sa hannuna. Littafin kadara ni na rike shi da hannuna.
na san ajali ma ko ɗaya ba asara na. Ni da abokina ya zan so mi ban kwana. Na'am, Abba. Lafiya na ga kin zauna kina kita wuri haka. Me yake damun ki? Ko kuɗi kike so? Kin san ni kuɗi ba masala. Abba, ba kuɗi nake so ba. To me da mun ki? Gaya min. Abba, wata alfarma nake nema a gare ka. Ka gafarci ni, Abba, na saba umarninka. Saboda na faɗa soyayya. Wajen Allah, Abba, ka taimaka ma rayuwata. Ka bani dama. Ka bani dama. Ka tuna lokacin da ka auri Umma. Kana son ta, tana son ka. To ni ma ina so na auri wanda nake so, wanda yake so na. Kaddara manar kenan. Sanata ne yake magana, sanata dan Gwambo. Ashe ba mu da mutunci a garin nan ba mu sani ba. Har za mu nemi alfarma a ce wani karamin dan sanda wai ni yake wasawa. Ba na son a kore shi, so nake a ɗauke shi a kai shi ƙauyen da a shekara so ɗaya zai ga mota. Abin da ake sharri ne, ni na taimake ki, ni kuma sharri za ki bi ni da shi? Bayan irin ɗimbin nasarorin da suka samu a shekarar 2024 da muka yi bankwana da ita, shekarar 2025 muna tsakiyarta kuma muna shirin bankwana da ita. Shirafa'u Film Production suka shirya tsab domin kawo muku ƙayataccen shiri wanda shine tilo na farko a cikin masana'antar Kannywood da ya zo da salo na musamman. Kurman baki. Rashin kunya zaki mu. Kai ni fa baba na gaji da wannan wulakanci da kake mahaifiyata. Kullum ita ce zaka dinga wulakanta kana dukanta. Kaddarta ce ta fada mata domin neman ya za ta taimaki rayuwar mahaifiyarta, a hannu ɗaya kuma bibiyar da aka yi mata ne na salon cewar tabbas sai ta amince da mummunan lamari kana buƙatar ta za ta biya. Yani da ta ce sai ta bani shari. Wai me kake mun tsawa ne a kaina? Ban mu ya kashe shi. Kurman baki, wasan ya fara, an karta katin, lalan ya ɗau hannu. Kurman baki. A kiyaye saboda da yawa sun zo fa sun tafi. Wallahi Allah ba ni na kashe shi ba. Mutum yana da kuɗi yanzu ko kazami ne shi bin sa ake. Ta ga ka cuce ni, ka cutar da rayuwata. Ni za ka kalla ka tambaye ni waye Mr. A? A matsayin ka nawa? Billahi lazi in ka san Mr. A mutuwa za ka yi. Kai wuta ce. Taya suka fara kuma taya za su kare, shin alhajin tana ɗaukar fansar abin da ya faru da ita ko kuma a'a takarta katin ɗaukar dana saninsa. Kurman baki. Ɗaukar nauyin shirin Abdul Aziz Vice wanda ya shirya shirin Sidi Master. Tsara labari Nasir Muhammad Baddo wanda ya bada umarni Rabil Baba Mr. R. Kurman baki. Duk inda kake sai na bibiye, wallahi ni zan zama ajali. Sai ku yi subscribing ku danna mana kararrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Abdul Dan Hausa TV. Da nan ne kadai wannan shirin zai fara zo muku duk ranar Alhamis misalin karfe 8 na dare. Kurman baki, mai ji shi ke buga lissafin. Wale kan ba wannan sai na kwashe dare rana, babu mai iya kallona. Dalilin wannan abokina, kowa na ta guduna ma, na rasa mene laifina. Dalilin wannan abokina, tafiya nake ko zaune tunani ke cin karfina. Dalilin abokina.
abokina na rasa soyayya ta ma kullum ni ne cikin fama nema na rasa dama zuciya kullum na kuna komai ya fara ciki wallahi ba sa hannuna littafin kadara ni na rike shi da hannuna na san ajali ma ko ɗaya ba asara na ni da abokina ya zan so